rayuwa da lokaci, rayuwa da lokaci, masu yin kulafici ku yi amfani da lokaci, amana karkuci rayuwa da lokaci, rayuwa mai lokaci ce, rike Allah za ka dace. Rayuwa da lokaci, rayuwa da lokaci, masu yin kulafici ku yi amfani da lokaci, amana karkuci rayuwa da lokaci. Hello, mai gida. Ina sauraro. Mun samu dama kama yaran nan. Mu ci gaba da bashi wahala ne. Kun kar wani ya kuskure ya taɓa yaran. Kun manta a dokan aikinmu babu duka? Okay. Yanzu abin da za ku Rayuwa. ku umarci yaron da ya ba ku namban mahaifinsa. Idan ya ba ku namban mahaifinsa, ku kira mahaifin. Sai ku buƙaci da ya ba ku naira miliyan ku kafin zuwa gobe da safe. In kuma ba haka ba, to ku gaya mai gobe da safe zai ɗauki gawar ɗansa. Sannan kuma ku gaya masa cewa kai ya kuskure ya sanar da 'yan sanda, domin ko idan ya sanar da 'yan sanda komai ya ɓaci. Hakan za ta iya sawa da kuɗin nasa ma kuma zai ɗauki gawar ɗansa. Rigimar duniya Da mere ake yi. Da lokaci, samun nan babban kawo. rayuwa mai lokaci ce, rayuwa da lokaci, Malam Umar, rayuwa da lokaci, mun kama yaran ka. rayuwa da lokaci, Muna masu buƙatar yin naira miliyan. kulafici Kar ku ka yi sake ka amfani da sako mana maganar lokaci, hukuma a cikin wannan lamarin. amana karkuci rayuwa da Idan har ka samu na hukuma lokaci, za ka tabbatar cewa zan nuna ma cewa kisa ba rayuwa mai mai komai kyau. lokaci Ba ka nan da 24 hours. rike Allah za ka dace. Muna buƙatar ka kawo kuɗin nan. Idan ba ka kawo kuɗin nan ba, za ka zo ka ɗauki gawar yaranka a bayan gidanka. Rayuwa da lokaci, Zan tabbatar ma ne cewa alluba ne. rayuwa mai lokaci ce, Kana wasa da mutuwar yaranka ke. rayuwa da Ni lokaci, kisa a wajena ba bakin komai yake ba, ina gaya ma wannan. rayuwa mai lokaci ce, rayuwa da lokaci, rayuwa da lokaci, masu yin kulafici yi amfani da lokaci, amana karkuci rayuwa da lokaci, rayuwa mai lokaci ce, rike Allah za ka dace. Rayuwa da lokaci, Kai! Wai kun san ko abin da ke faruwa kuwa? Sai ka faɗa uga. Kutuma babban bura uban nan kai yasa. rayuwa da lokaci, Ya za a ce? Ya za a ce wai dan gidan Malam Umar wai aka kama aka kidnapping shi bayan kaf garin nan babu wanda muke ikirarin mutumin kirki ne idan ba shi ba. Wai a ce kaman Malam Umar. To billahi la ilaha illa huwa ba za ta sabu ba wai bindiga a ruwa. Ya kamata ya zama dole sai mun je mun fuddo sa. Sai yaro ya kwana gidan ubansa. Ka san dabar waye ta kama shi. To idan abin da nake son tambaye ka kenan oga wa'anne kwari ne har karansu ya kai ɗaikun da za su zo su kama wani. Wai dan gidan Malam Umar. Malam
dan gidan malam Umar wai annoba su suka kama dan gidan malam Umar annoba shi ya kama dan gidan malam Umar. Aga kasa sigarin ma ba ta shawo ba bai. Oga wai ka san hadarin da dabar annoba take ciki yanzu. Sai ka faɗa. Wallahi oga. Zai wuya a ce maka mun keta dabar annoba. Wai wurin karɓar wannan yaron. Wallahi cikin mu. Sai dai kawai mai nisan ku. Kai Allah da ka karbe min baki a gurin. Kai ka san wannan aikin mun fito shi ne ba wai ko mu rayu ko mu mutu ne. Ya kace kawo min irin wannan magana a nan gurin. Kai billahi la ilaha illallah. Na rantse da sarkin da ke busa min numfashi. Na rantse da asamad idan ba sai mun kawo yaron na har gidan ubansa ba kace shege uwata ta haifa. Kai shikenan oga. Ai idan da rabon a sha duka ya bari bata magani amma dai ni dai na gaya ma oga wallahi mu shirya dan annoba shege ne wallahi baka san irin ci gaban da na zama kasur gumiyar daba a garin nan irin nan da annoba ya zama wallahi ya tara danyin yara yake da su wasta na sigarin ka ni ba za ta kundu ba ma dauka take shata na gaya ma da samu ta wuta rage min kilan nan kawai kai kyale sigarin da kanka yana rawa ne kanka na rawa kamar dan gidan malam Umar za a ce ayyu haka mu zara ido muna kallo kai ka san kuma bayan ga aikin da muke yi oga gudu samun sarari ne wallahi haka tsayuwa ma haka ne kamar yanda ni ake min irari da dan sa'a tana tattare da ni domin sai da sa'a ka san an ce sa'a ta fi sammako sai da sa'a ake shiga aka samu sa'a sannan za a samu sa'a sannan ai nasara a cikin sa'a ya kamata sa'a a jinin mu take ya kamata ku gane rayuwa da lokaci masu yin kula fice ku yi amfani da lokaci amana karkuci kai Allah ya kaɗan da wannan mummunar fuskar da sanyin safiya. Hafsat me ya kawo ka gurina? Ka zo ne domin ka bani haƙuri akan rashin auren Halima da kai akan muzantawan da kai mata. Ka zo ne ka bada haƙuri akan haka? Ba ka jin kunya ne in faɗa mata? To ba zan taɓa sauraron ka ba. Ya Allah, idan dai bata saurari wannan ba, to idan na yi mata magana soyayya da me za ta kalle ni? Ya Allah ka kawo min agaji. Me yasa ka tare ni? Ba wannan ba. To me ya kawo ka? Bayan wancan taron haɗin da aka yi. Me ya fara taron? Shine shine me? Shine sai abokina ya ce yana son ki. Dan Allah ki daina min irin wannan kallon. Abokina ya kasance ba zai iya zuwa ya faɗa miki akan soyayyar da yake miki. Shine ni na zo na faɗa miki. To shi abokin naka ma sai na kakkarya shi na yi filla da shi. Rayuwa mai lokaci ce, rayuwa da lokaci. Rayuwa da lokaci, masu yin kula fice, ku yi amfani da lokaci, amana kar wani ya kuskure ta bayaran. Kai annoba kake kowa ni wallahi abun ma ni ya bani mamaki dama ashe labarinka ya ma fi ganinka ni na dauka zan ga wani rikakken jan wuya da wasu arna a bayansa sai na ganka da wannan yan tsakin wato abin ya bar kofar gidana har ya dawo cikin gidana, which means zan iya ganin ka kenan dare a kan kujeran falo na, ko da ke ba laifin ka bane. Rayuwa da lokaci,
kun manta a dokan aikinmu babu kuka kai bai kamata a ce don mun je mun ci galaba akan yaran annoba ba a ce mu zo mu zauna mu zira ido kara zuba bai kamata ba. wani irin aiki kuke mun yanzu? sai na aika ɗanka lahira. Rayuwa da lokaci. Billahi la ilaha illahu alajazari kuni. Ina gaya muku wannan. Sabida haka bai kamata a ce mun zauna mun zira ido ba. Kai ƙarya kake wallahi. Ogan kake gaya ma wannan magana? Ko gidan wa kake ba? Har kai ka san authority ka shigo kana magana ka san ko da waye ita. Rayuwa da lokaci.